Shin kun taɓa tsayawa kun yi tunani, kun taɓa lura cewa fuskar Kannywood ta canza har abada? Waɗannan su ne jerin jaruman Kannywood da ba za a taɓa mantawa da su ba a masana'antar ta Kannywood duk da kuwa sun ɗauki shekaru da rasuwa. Kannywood ba masana'anta ba ce kawai, gida ce da aka gina da hawaye da dariya da sadaukarwa. Gida ce wadda wasu jarumai suka ba da rayuwarsu, basirarsu da lokacinsu, amma a yau ba sa tare da mu. Rai ya riga ya yi halinsa. Muryoyinsu na nan a kunnuwanmu, hotunansu na nan a idanunmu, amma su kansu sun riga mu zuwa gidan gaskiya. A yau ba hira za mu yi ba, karramawa za mu yi ga taurarin da ba sa mutuwa a cikin zukatanmu. Bari mu fara da mutumin da ba a taɓa samun kamarsa ba, Rabilu Musa Ibro. Rabilu Musa ɗan Ibro sarkin barkwanci, mutumin da ya koya mana cewa ko a cikin kunci dariya na iya zama magani. Rayuwarsa ta bar rami mai girma wanda ba a Kannywood kaɗai ba, har ma a kowane gida na Hausawa. Ba za mu manta da marigayi Mustapha Muhammad Nura Mustapha Wayi ba, wanda aka fi sani da Darakto Musti, domin da ya taka muhimmiyar rawa wajen gina Kannywood a gaban fage da bayan fage, wanda shine ya kawo shirin Izzarsu, wanda ya bar tarihi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Sannan akwai jarumin da kowa ke ƙauna, Ahmad S. Nuhu, jarumi mai natsuwa, ƙwarewa da mutunci. Mutuwarsa a hatsarin mota ta girgiza Kannywood baki ɗaya. Har yau idan muka kalli fina-finansa, zuciyarmu na cewa da a ce yana nan a raye. Mata ma sun ba da gudunmuwarsu da zuciyoyinsu gabaki ɗaya. Jaruma ta farko ita ce jaruma Hauwa Maina. Jaruma Hauwa Maina, jaruma mai shirin al'ada da martaba, ta bar mana tarihi na mutunci wanda ba zai kushe ba. Sai kuma jaruma Saratu Gidado Mama Daso. Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Daso, farin cikin kowane gida. Murmushinta, muryarta da rawar da take yi sun zama abin tunawa a zukatanmu. Ko da ba ta nan, har yanzu tana rayuwa a cikin zukatan al'umma. Mun rasa Fadila Muhammad, matashiya mai haske, wadda mutuwa ta katse mata hanzari, tana kan hanyar cimma burinta. Masana'antar ta kuma rasa dattawa masu daraja. Akwai Umar Katakore, jarumin da ke wakiltar tarbiyya, kamun kai da mutunci. Mun rasa Baffa Ahmad, jarumi mai cike da hikima da nutsuwa, wanda kalamansa da rawar da yake takawa yake koyar da darasi. Waɗannan mutane ba 'yan fim bane kawai, su mutane ne, iyaye ne, malamai ne, masu gina tunani ne. Sun koya mana cewa kowane numfashi aro ne, kuma kowane rai yana da ranar komawa ga mahalicci. Daga Ibro har zuwa Daso, daga Hauwa Maina har zuwa Fadila, daga dattawa har zuwa matasa, sunayensu sun riga sun rubutu a kundin tarihi wanda baya goguwa. Tambaya gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci, wane ne daga cikinsu kuka fi kewar gani a fuskokin talabijin ɗinku? Wane fim ɗinsa ne ya fi taɓa muku zuciya? Rubuta sunansa a ɓangaren comment section, ku ce amin ga addu'ar da muke yi musu. Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu kurakuransu, ya kyautata mana zuwan tamu. Ku yi sharing domin wasu ma su taya mu tuna su, domin taurari na gaskiya ba sa mutuwa. Mun gode, kada ku manta kuna sauraron wannan labari ne daga tashar Taskar Duniya TV, tare da ni mai karanto muku a koda yaushe Sadiq Abdullahi nake ce muku mu kasance a bidiyon mu na gaba. Kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku yi share wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na.